Shugaba, Subayya, irin mutuwar da ne maradi kenan wannan. Subayya. Duk da cewar kowane shugaba ya ki baka goyon baya wajen yakar sojojin Birtaniya 300, ka tsaya kai kadai. Da yin hakan ka ci galaba a kaina. Su kansu sojojin Birtaniya 300 tsoron ka suke ji, shi yasa suka zo neman taimako na. To fa a daidai wannan lokacin ne ka ci nasara akan 'yan Birtaniya. Na zo nan ne domin shaida nasararka da idanuna. Saira Narasimha Reddy. Kana burge ni matuƙa abu kuraju. Ni kuma ba za ka taɓa burge ni ba. Kullum ka kasance kana gabana wajen aikata manya-manyan abubuwan da ni ne nake so a ce na yi su. Hakan ne yasa samsam ba na son ka. Wata rana sai na yi nesa a gaba da kai a cikin wannan gwagwarmaya. Ni ma kaina haka nake fata. Saira. Saira. Dana. Ka sami yaro. Numfashin da ya tsaya domin yanci bai kamata ya dakata ba. Subayya. Sunan wannan dan nawa Subayya. Ga kanshi nan yana isowa. Yana bai, amma fa bana ga angulu da yawa haka za su biyo kai daya.
koma yallaɓai. Ga waɗanda suke sare hannayen masu ciyar da su abin da yake kunshi a wannan takarda ka shedi ne, saboda na kashe mutum da ya kun kira ni ɓarawo, yanzu kuma na kashe sojojin ku 300, da haka na bayyana cewa wannan tawaye ne daga mutane masu fafutukar 'yancinsu. Daga yau madadin farar audigar mu fararen gawawwakin ku za a dinga kaiwa kasar ku. Daga yau tsarin ya sauya. Ina muku kashedi ne yayin tsayuwa ta akan kasar uwa India. Ku rabu da ƙasa ta ku yi tafiyar ku, ko kuma ku shirya wa yaƙi. Na ku cikin aminci, Majari Narasimha Reddy. Je na karantawa! Waye wannan Narasimha Reddy din? Yalla bai, an kammala zanen Narasimha Reddy din. Ba rubuta komai ba fa akan takardar nan. Zuwa ya yi nan kai tsaye ya gabatar mana da duka jawabansa. Shugaba ya riga ya soma yaƙi fa. Na yi farin ciki da kuka yanke hukuncin za ku haɗa hannu da mu. Yanzu wannan tawayen namu zai dawo ta da ƙayar bayan basasa. Yanzu mai yunkurinmu na gaba. Idan har muka ci gaba da faɗa daga sansanoninmu, za a kira yaƙin na shugabannin yankuna. Idan kuma muka zauna cikin al'umma muka yi yaƙi tare, zai zama tawayen al'umma. Daga yau tare da al'umma za mu zauna. Siddama, shin tun da nake na taɓa neman wata bukata a wajenki? Na shiga uku ba a taɓa samu ba. A yanzu za ki iya yi min alkawarin wani abu? Menene? Za ki iya faɗa kamar ni? Kin kasance wani sashe na rayuwata. Za ki iya zama sashe na gwagwarmayata ma? Kana nufin kenan kai za ka yi faɗa da turani kuma na yi faɗa da rashin ka a tare da ni yau da kullum? Iya shi kenan. Zan yi faɗan. Zan kula da mamanka da kuma ɗanka. Sanadiyar agazawa Sima muka haɗu. Yanzu kuma sanadiyar agazawa ƙasa za mu rabu. Kin kasance kina da kwamburika na da alfahari na tun